wa sallallahu ala nabiyil karim. Tunasarwa dangane da sallar juma'a ga 'yan uwa musulmi, musamman 'yan uwa na Hausa Fulani. Da yawa 'yan uwa musulmi sun dauki cewa sallar juma'a kawai makasudinta shine a zo a yi wannan raka'a guda biyun da ake yi, amma ba makasudinta kadai yin wannan raka'a biyun ba. Yana daga cikin makasudinta da manufofinta shine a zo a saurari huduba, a saurari saƙon Allah tabaraka wa ta'ala a wannan lokacin domin a sake caja imani na da naka. Saboda haka ya kamata 'yan uwa su fahimci wannan. Sau da dama zaka ga mutane suna duba kawai lokacin da liman zai tayar, karfe nawa ake tayarwa. Mukan yi wannan asara na lada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa wanda ya zo a lokaci na farko kamar ya nemi kusancin Allah tabaraka wa ta'ala da yanka raƙumi ko taguwa, wanda ya zo a lokaci na biyu kamar ya nemi kusancin Allah da yanka saniya, na uku rago, na hudu kaza, na biyar kwai a ciki. Saboda haka yana da kyau lalle mu dinga zuwa muna halatta muna sauraron me huduban nan take faɗa wanda liman yake kunshe da ita yake sanar da mu, domin mu sake caza imanin mu sake kuma ƙara kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala, domin shi ran dan adam yana buƙatar a dinga tunasar da shi. Sai sa Allah madaukakin sarki yake cewa fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. A tunasar domin tunasarwa tana amfanar da mu'minai. Idan ka zama baka jin wa'azi, baka sauraron wa'azi, ba shi da amfani, zuciyarka daga nan za ta kekashi ta zama kana sabawa Allah tabaraka wa ta'ala. So yana da kyau da mu da 'ya'yayenmu da kuma abokananmu mu yi kokari mu dinga zuwa masallaci da wuri, mu yi salatin annabi, mu yi karatun alkur'ani, mu yi zikiri, mu yi istighfari domin mu dace da wannan falala da kuma ni'ima da Allah madaukakin sarki ya tanazar wa masu zuwa masallaci na juma'a akan lokaci kuma ba a ƙoran lokaci ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.